Yayin da ake ci gaba da neman tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello, gwamna Udodo ya sake shiga matsala. Wani fitaccen lauya a Najeriya, Deji Ajare, ya buƙaci majalisar dokokin jihar Kogi da ta tsige gwamna Udodo kan hawan kawara ga dokokin ƙasa. Ajare ya ce abinda gwamnan ya aikata na tserewa da Yahaya Bello ya sabawa dokar ƙasa wadda ya cancanci hukunci, kamar yadda ya wallafa a shafinsa na Facebook. Ya buƙaci kakakin majalisa Umar Yusuf da ya fara shirin tsige gwamnan da gaggawa saboda neman maslaha kan abin da ya aikata. Wannan na kunshe ne a cikin wata takarda da lauyan ya tura ta hannun magatakardar majalisar a yau Juma'a 19 ga watan Afrilu. Ya ce sulalewar da gwamnan ya yi da mai gidansa ya aikata babban laifi na kawo cikas ga shari'a da kuma ɓoye mai laifi. Har ila yau lauyan ya buƙaci majalisar da ta haɗa kai da hukumar EFCC domin tabbatar da dukkan masu laifi sun gurfana domin amsa tambayoyi. Wannan na zuwa ne bayan gwamnan Udodo ya tsere da mai gidansa Yahaya Bello a idon jami'an hukumar EFCC.